azumi na tara. Shin ko kun san Allah subhanahu wata'ala yana son ku? Shi da kanshi yace yana son ku, kuma yayi alƙawarin alheri ba zai gushe daga gare ku ba. Ku din nan waɗanda kuke gaggauta buɗe baki ba tare da jira sai wani lokaci ko da jiran fitowar tauraro ba.